tukunya farko kuma balle karshe, tukunya sai haƙuri, iyakan zo aka bar miki karshe. Kishiya da uwar gida zaman haƙuri shine kuma karshe. Mun gina tobalin da ba ma fatan gobe ya rushe. Mai haƙuri jirgin tafiya, mai haƙuri tushen nasara, mai haƙuri farar aniya, mai haƙuri. Mai haƙuri jirgin tafiya, mai haƙuri tushen nasara, mai haƙuri farar aniya, mai haƙuri. Ayya in ka san mai haƙuri ka je ka ji ƙarshen littafin nashi. Haƙuri tushen nasara, za ka ga mai haƙuri da sanin aiki. Matakin cin nasara sun koma kan mai haƙuri su tsaya. Sai mun yi haƙuri matsalar ciki gobe ta dawo ka fara. Allah ne gata na samun nasara kullum in ci in ƙara. Tafiya kwana nesa sai dai mai haƙuri faɗi ka ƙara. Ba daɗi a tuwon da za a aje shi kurum dai babu miya. Hakanan muka cin shi da daɗi ko ba daɗi babu biya. Akan aikin ake na samo ci gaba domin canza miya. Akwai 'yan kushe suna nan ba sa fatan ni na iya. Haƙuri ya kori fushi, mu yarda da Allah komai za ya wuce. Kaka da tsufanci cikin rana buga aiki sai haƙuri korama da ruwa ciki. Ikon Allah kuwa ba mai canza biri. Duk daɗin tuwo baya daɗi sai an sa shi ciki ga miya. Tuwo ƙoshi miya kwaɗayi ƙoshi ke samu mu tantance kuturu da kuɗinsa. Alkaki sai na kasan kwano zai ci mutum da kuɗinsa. Bar shi ya je ya ci koma mai zai ci. Iri da kirare a jikin bishiyar muka samu itace. Ga gani ya koriji masu neman hanyar sai da kwatante. Baki mai son magana mu jura zama kan daɗaɗen zance.